ayya kai ku doka mana tambura ga miyo waƙar betara zakaran membobi mai fada ya cika shi baya jira to ko magauta ba sa ja idan dai na ce goma uwar tara kara maimai na ce kara maimai mana betara a hawa ka biyar memban mu yau so muke yi kai da shida kwaya baya biyu harsha na kai ne a taka lamba tara na ji yaro na san ja da kai to a dai ce masa hattara dan maje goyen shi da matsala ya kushi yayi mun daddara wai ana maganar bauna ana mun dawa wace ce bakara uba dai uba ne a gaya musu gashi nan kyamkyam betara dan mutan yau ba a baitukan masu fatan kai nasara na ce karamai mai sama betara sama har gobe min ba betara ne mu a baya baya da shani biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai har gobe min ba betara ne mu akwai baya da shani biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai balilima ya redi gwani sarkin da ya saiwa da fure har gobe min ba betara ne sarkin da ya kura a dawa alhayi shi ya gaji kare mu a baya baya da shani biyu shi ne ya gago teloli da jarinsa allura da zare har gobe min ba betara ne da iya makowa ka fishe mu sharrin na 'ya'yan janitare mu a baya baya da shani biyu Muktar Aliyu betare ya ta yi 'yan adawa na fakare har gobe min ba betara ne ya hawa biyar ya uga na shidan har gobe shi muka gamsu muka yi har gobe min ba betara ne mu akwai ya baya da shanin biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai assalamu alaikum al'umma mutanen biyu bayo da kwaya har gobe min ba betara ne har shani su ma na sanyo akan bodi san ba sa gajiya mu a baya bayo da shani biyu mu tare betara mai mana ne dan majalisar tarayya har gobe min ba betara ne in ya tashi in ka bakin alkhairi baya ware har makiya mu a baya bayo da shani biyu shi yasa yankin ranka ta kamba kamar shi tarin mabiya har gobe min ba betara ne Khadija Adam sunana na bi ka dan ba ka san kai har gobe min ba betara ne mu akwai ya baya da shanin biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai to ashe siyasar betare na gamsu na sani kai ne a gaba har gobe min ba betara ne tun da kai kana kaunar jama'a na sani ba za a iya haka ba mu a baya bayo da shani biyu tafiyar ka ce ita ce tafiya mu ba mu dau layin gizo ba har gobe min ba betara ne ko da yaushe sai kurin banza ayyukan kwarai bai yi mana ba mu a baya bayo da shani biyu ra'ayin matasa na kanka ko da yaushe san ba su karkata ba har gobe min ba betara ne har gobe nin ba betare ne tun da al'umma sun gamsu da kai har gobe min ba betara ne mu akwai ya baya da shanin biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai ayo betara ka ji zancen nan betara ai mai mana ne har gobe min ba betara ne mai kushe muktari betara a gidan su ma dan hasada ne mu a baya bayo da shani biyu betara mai mana alkhairi yan kadi na shaida haka ne har gobe min ba betara ne duk wanda baya son bobi na tabbata layin wa'e ne mu a baya bayo da shani biyu duk sai dan mai yin kushe betara ka zarce aune har gobe min ba betara ne mu da kai muke yin alfahari mun bi ka dan mun yarda da kai har gobe min ba betara ne mu akwai ya baya da shanin biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai yamka da ke ce wannan zaben da za a yi ko yanzu a yi har gobe min ba betara ne domin masoya sun gane tafiyar da ba canjin rayi mu a baya bayo da shani to biyu mun riga da mun san bobi ko gwamnatin sama baya ra'ayi har gobe min ba betara ne jama'ar kana ta yi ma addu'a ko yaushe kai ɗaya ne suka yi mu a baya bayo da shani biyu dole in zage waƙar bobi saboda al'umma ko ya za a yi har gobe min ba betara ne har gobe min ba betare ne mun gane shi baya san kai har gobe min ba betara ne mu akwai ya baya da shanin biyu masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai mai wagin duk marogun san ba zai
da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Sun riga da sun gane wannan igiya ta zamgatan guga. Har gobe memba mai tare ne. Kaga masu yi domin talaka shi kaɗai yake jawo zuga. Mu a baya bayo da shanu biyu. Shugaban siyasar APC na Barna dole ne in bugo ganga. Har gobe memba mai tare ne. Da yabe ni na kewa karfe tare kun ga na sako babbar riga. Aya! A baya bayo da shanu biyu. Hasada suke ta zamtaki tumbule ki harami ya shiga. Har gobe memba mai tare ne. Masu gwamnatin domin talaka manyan gari sun yarda da kai. Har gobe memba mai tare ne. Mu akwai ya baya da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Mai tare jagora na gari al'umma suna yaba aikinka. Har gobe memba mai tare ne. Mai ba da aiki ga matasa tabbas fa ba mu da tamkar ka. Mu a baya bayo da shanu biyu. Ga mai rabon takin noma domin aje gona shuka. Har gobe memba mai tare ne. Ga mai rabon mota da gida har ma da injin yin saka. Mu a baya bayo da shanu biyu. Mai tare gyaran hanya da sola gaba ɗaya an haska. Har gobe memba mai tare ne. Muktari ya yi rabo na firiji domin ya sanyaya mana rai. Har gobe memba mai tare ne. Mu akwai ya baya da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Yan fawa min ya ba mata lan yau ba ni ma shaida ne. Har gobe memba mai tare ne. Yayo ginin makarantu Islama da ma boko haka ne. Mu a baya bayo da shanu biyu. Tallafi zuwa makarantu Muktari bai tara shi mai yi ne. Har gobe memba mai tare ne. Ga littattafai duka an kawo takardu kujera zai zaune. Mu a baya bayo da shanu biyu. Mazabin su duk sun zamsiti kowa yana murna haka ne. Har gobe memba mai tare ne. Masu gwamnatin domin talaka manyan gari sun yarda da kai. Har gobe memba mai tare ne. Mu akwai ya baya da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Sardauna na majalisa bai tara har da filin kwallo ya gina. Har gobe memba mai tare ne. Ga kujeru duka an jero mata maza sun yi murna. Mu a baya bayo da shanu biyu. Ambulance har da gadajen asibiti Muktari ya yi mana. Har gobe memba mai tare ne. Bangaren karatun yara daukar nauyi su ma ba a magana. Mu a baya bayo da shanu biyu. Dan majalisa ne bobi aiki yake tamkar gwamna. Har gobe memba mai tare ne. Muktari bai kara fatan mu 23 mun yarda da kai. Har gobe memba mai tare ne. Mu akwai ya baya da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Jinjina ga sarkin yakin nan na bai tara shi ya saka mu fada. Har gobe memba mai tare ne. Shi ya ɗauki nauyin waka har ma yawan kuɗi na biya makaɗa. Mu a baya bayo da shanu biyu. Shi ya ce na bambance tsakuwa aya a zaki ya girma gyada. Har gobe memba mai tare ne. Duk wanda ya ci tuwonsa da kai ya kuma ai kwano ya suɗa. Mu a baya bayo da shanu biyu. Mu da mun gano baba gambus mun ga bai tara mun sake fada. Har gobe memba mai tare ne. Mai tare gobe amana ne 23 mun ce sai kai. Har gobe memba mai tare ne. Mu akwai ya baya da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Har gobe min ba bai tara ne. Mu a baya bayo da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Har gobe memba mai tare ne. Mu akwai ya baya da shanu biyu. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare da kai. Masu hasada su ne a ruwa don al'umma na tare